kasan me yake faruwa ne? Wato mutuwan nan kuma zuwa take yi wa mutane wani lokacin kamar bacci. Baka san lokacin da bacci ke daukan ka ba, haka ne? Kana kwance kana tunani kudin sai bacci ya dauke ka. To haka kana kwance ciwo yana damun ka kamar bacci za ka yi. Wallahi malam sai dai ka tarar da kanka ana maka tambayoyi, labari kudin sai dai labari ya sarga ga 'yan uwa kawai a fara kokarin daukan ka a wanke ka. Ruwan da zaka sha ya kare, abincin da zaka ci ya kare, numfashin da zaka sha ya kare, zirga-zirgar da zaka yi ta kare, maganar da zaka yi ta kare. Wani maganarsa tana karewa kafin numfashinsa ya kare, sai ya sati 3 bai yi magana ba. To daman an lissafa iya kalmomin da ya faɗa a duniya. ayi yayi magana wallahi bai zai magana ba, ya gama. In Allah masa arziki magana karshe da zai kara shine kalmar shahada. In kuma ba haka ba, haka Allah ya ga dama din haka shiru din nan zai mutu. Akwai wanda za a yi ruwa dai a bashi ruwa a baki ya sha, wallahi bai sha wani dai a daura masa, saboda ruwan da Allah ya rubuta zai sha duniya an gama. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna wallahi mala ya kamata mu zauna cikin kimtsi da shiri, mu zauna cikin kimtsi da shiri, mu zauna cikin kimtsi da shiri. Mautul fujua ta yi yawa, wato mutuwa wadda take ba aune ta yawaita. Da wani abin da bai kai a mutu ba gaskiya da shi ake mutu. Wai yanzu ciwon kai fa da mutum ya ce kansa yana ciwo ko sai ce ma ya mutu. Wane yana ciwon kai, me yasa mishi? Wallahi malaria ce, an kai shi asibiti. Ana kai shi asibitin nan kwana ɗaya kwana biyu a ce jama'a sai dai ai hakuri, wane ya cika. Wannan wallahi ya faru bila adadin. Hadari, an yi hadari a mota, alhamdulillah ma gaskiya shi da sauki jikinsa. Ai wasu sun mutu ma, ya wane a da sauki ma, an kai shi an dawo, ana dawo da shi in gaya ma kwana ɗaya biyu kawai sai shi ma ya bi su. Ko yanzu nan lami lafiyar kalau, wallahi sai a ce ka hau mota ka yi tafiya za ka je kawai kun je kun haɗu da wani gaba da gaba ya nike ka, labarin ka ya ƙare, ka tashi daga ɗan duniya ka shiga ɗan lahira kenan. za ka je ka tarar da wata rayuwa ne ta daban mala wadda baka santa ba. Abinda ake baka labari wato shi za ka gani. So kowannen mu wallahi ya zauna cikin shiri. Wanda ya san baya sallah akan lokaci ya rinka zuwa yana sallah akan lokaci. Wanda ba shi da aqida, ba shi da tauhidi, ya yi kokari ya samu aqida da tauhidi da kaɗai ta Allah, kakka bauta kowa sai Allah. Wanda ya san a cikin lamarin addininsa bai wa manzon Allah biyayya, dan yi wa annabi kishiya ne. Me dan yi wa annabi kishiya? Ya kirkiro abubuwan da annabi bai san da su ba, annabi bai ce a yi su ba, shi kuma da su yake addini. To ya tuba ya daina, dan tuhumar annabi ne. Wanda baya bin iyayensa ya bi iyayen shi, ya koma ya bi iyaye. Akwai waɗanda suke da matsala da iyayensu, matsala baka. Ya mutu ana ta kokarin ya za a sulhunta shi da shi da babansa. Akwai wanda baya yi wa babansa magana, babansa ne amma baya masa magana. Akwai wanda ba uwarsa ba sa magana da ita kwata-kwata, da matsala ce. Kuma an ce yardar Allah tana cikin yardar iyaye. Ina iyayenka su yarda da kai ba, to wannan kaman wani wani license ne za a baka na ka samu yardar Allah. Shi yasa za ga duk mutumin da ya mutu iyayensa sun yarda da shi, to wannan akwai daɗi ai. So ku yi kokari ku bi iyaye.